Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don. To ai su biyu ne, na ukunsu kuma, to na ukunsu Nasiru ne na ukunsu, kuma Nasiru mutumin banza ne fa. Yo ibada ma bai damu da ita ba, bai damu da ya bauta wa Ubangijinsa. Dole ne? Talugu. Danwa. Nasiru, dama tana nan. Ana ta neman ka. Ana ta neman ka ba ni mai zakai na ta neman ka ku nemi kudi. An kawo kata ki. An kawo kata na. Nasiru wanne? Nasirin dai da kake ta ciwo mutunci da baya sallah. Sai ku nemi kudi. Ina na tunna ka. To. Ina na. Allah sarki. Nasiru kana nan ne? Ci gaba dan munafika. Au. To kai kadai ne Nasiru? Kai kadai ne Nasiru? Nasiru na gangare nake ne. Gangare warwa. Ni ba zan je gangare ba, Kare na gafara can. Wannan harka kace. Kace mutuncin mutane ana makaho ne. To Ubangiji Allah zai haɗa ka da daidai da kai. Ba wani. Ne ba zan yi da kai ba. Akai kamata fuska ma? Na tura ana jiran ka ba na tura. Ba zan yi da kai ba, amma Allah da sai ka haɗu da daidai da kai. Aikin banza aiki. Ha Allah. Ka je ka je aikin ka nemi kudi. Ka da Wannan ne ta ka? Ka da gidan gidanku. An gidan ka da ka. To ka da ki mai farin keken nan mai taya daban-daban. Gidan ba shi kawai. Banza aiki. Tilla gafara can. Ba nan zuwan ka bane jamun ku kuma me amfanin ku? Ashe dama da ku za a ci amana ta? Wani hali? Dole ai wata rana. Akwai abin da in mutum zai yi bai dace ku shiru ba. Wai mai faru ne. Bai dace a ce wayannan suna ji suna gani wannan suna gani ba. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.